haka yake Dr. Alhaji Mamman Shata Duna na Bilkin Sambo mai tambara na Bilkin Sambo ballai uban Mamula Shata uban ajilan waka mai sauraro assalamu alaikum barkamu da saki saduwa a cikin wani sabon shirin na Alewar Dinya shirin Alewar Dinya shirin da kan zo maka daga gidan radio Nasara mita 98.5 tare da ni gogon naku Sadiq Tela gidan Ashana Fage Allah mai kowa Allah mai komai kwanci tashi ba wuya yau mamu saki raskan mako inda muke dakon shigowar babban bakon namu didda naga ya turo sako na uzuri Allah ubangiji ya hada mu a mako mai zuwa mun bude wannan shiri tare da Dr. Alhaji Mamman Shata Katsina a waƙarsa ta dan sanda ASP Audu mai kana Audu na tsanyawa mai inkwa cikin gari kuma layin mala a zamanin da shi marigayi ASP a shi marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata yau ASP Audu Allah ƙara lafiya da nisan kwana yana huntuwa yau da gobe barayi ko bata gari ko marasa kishin ƙasa suka damu huntuwa da kewaye ASP Audu da Dr. Alhaji Mamman Shata su kade ne kan iya zuwa su hau hakan wannan dutsen da aka dora wa tanki wanda duk mai zuwa huntuwa da kewaye ya san tankin dutsen tanki aka fatattaki wayannan marasa kishin ƙasa to Dr. Alhaji Mamman Shata ko in ce makadan mu na gargajiya ko in ce mawakan mu na da mutane ne masu ba sai ka dau kudi ka bayar ba a'a bajinta ne kauna ce kyautatawa ne mu'amala ce wani abu da ne abun al'ajabi kan sa sai maka waka sukan yi dan kudin sukan yi dan kyauta don ba wanda ba san wayannan abubuwa amma akasari sukan waƙoƙin su akan mutuntaka ASP Audu dai wannan abun ayaba mara shi sa Dr. Alhaji to shi kuma Dr. Alhaji Mamman Shata ya kan hau dutsen didda akwai bata gari a wurin to amma ba wani abu da suka iya domin in shatan ya hau su kansu suka ranta a nakali domin dai ba za ka sa bindiga ka harba ko ji tsoron bindiga ko kaba shi Dr. Alhaji Mamman Shata hasali ya kan hau tunda akwai macijiya ko miciji akan wannan dutsen kuma duk wanda ya san Dr. Alhaji Mamman Shata ya san shi akan farauta musamman ta miciji duk girman miciji duk rikashi Dr. Alhaji Mamman Shata ya kan fita ya farauta ya kamo ASP Audu ya bada gudunmuwa na zaman lafiya kasar huntuwa da kewaye shi sa Shata sai ya mishi wannan waka dan sanda ASP Audu to ASP Audu mutumin kasar tsanyawa ne shi sa ya ce mai kana Audu na tsanyawa mai ankwa in kaji an ce mai Kano to Abdullahi kenan mai Kano Audu na tsanyawa mai ankwa yace cikin gari kuma layin malam yace ina da maraka da baba ya maka tsare du'a in Allah ma'ana ka tsare addu'a ASP Audu yace ina da maraka da baba ya maka tsare du'a in Allah Audu tiyi da barawo ya kai ya riga yace baya ƙara kwanan lutsan tanki domin idan ASP Audu ya fafake shi in ya gudu to ba ƙara kwana dutsen tanki saboda ya ji zaki ya kai mai wawaka ko ya rije shi yace amma mai kana Audu na tsanya mai ankwa mai rabon ganin bada fa Audu za ya gani ne Audun binta ma'ana ko kana ha maza ha mata duk patrol din su duk kokarin ya kama to dole fa wani sai ya sha kisa Dr. Alhaji Mamman Shata yi mishi hannun kame sanda mai rabon ganin baɗi shi za ya gani Audun binta yace akwai ɓarai ciki nan sun ka kwana dutsen tanki duk wanda dai ASP Audu ya kama shi ya kai mishi wafta ya gudu to ba zai ƙara kwana dutsen tanki ba saboda ya ji zaki ya kai ya rije shi shi yasa sai ya ce da ASP Audu idan kai shirin wannan patrol din yake ba shawara to kar ka ji tsoro Audun binta domin dan da a ce mun ɗaye kunya gara a ce ba da rayi Audu in dai haɗaɗɗan sosai ne to idan ka gudu ASP Audu to a gidanka mai zan cewa binta can mata suke na mai zai gaya mata ko zai mai gawa a halinsa ko mai zai gawa iyalinsa ko mai zai gawa zuri'arsa ASP Audu kuma tsohon kwanin yan sanda na jihar Borno ko na Maiduguri Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana waka ASP Audu kenan wanda Dr. Alhaji Mamman Shata ya markame da muke ga masu sauraro bai ban masa damara ba
a ma'aikatan tsaro ASP Audu. Allah ya ƙara lafiya walin Kano Alhaji Mahir Bashir Wali, Jalal Mutala Ramat Muhammad, Dr. Aliman Sha ta mishi waka, Jalal Sani Abacha ne mai rami agogon yaki, Jalal Ibrahim Balamasi baban gida mijin mare mai gaskiya da sauransu, irin su tsohon gwamnatin jihar Kano Alhaji Audu Bako na ladi mai fatan ya cire haki, Dr. Aliman Sha ta mishi waka, irin su Sa'idu Nabarda tsohon gwamnatin jihar Kaduna shi ma mai damara ne, irin Sani Audu a bangaren custom ko a bangaren jami'an shige da fice ko masu kula da iyakokin kasa, Dr. Aliman Sha ta ya mishi waka saboda kan ma wanda ya waka masu damara sai dai wanda Allah ya sa mutun yaji, domin suna da yawa ɗan sandan da ya waka suna da yawa, soji da ya waka suna da yawa, yayiwa ɗan sandan da yake cewa ASBIO Umarin Yola ɗan sanda Umarin Yola nagode Umarin Yola, in ga hango motar ta kunya ce ce kuma can gefe tura musu yara Umarin Yola an yi tifa domin yashi da kasa da bulo aje azami sai suka tsora fasinja, to Dr. Aliman Sha ta mishi waka har ga nuna irin yadda mutalan mu suke kwangi, an yi tifa dan aiki me yasa suka tsora fasinja, Dr. Aliman Sha ta mishi waka, in kaje bangaren manoma Sha ta yi musu waka, ɗan kasuwa Sha ta yi musu waka, sai dai wanda kaje bari mu koma mu ji wata wakar ta Dr. Aliman Sha ta me yake cewa ina za shi kuma da waye yake agaike Abdul Gaffar Zaki na Ali ai Dr. Aliyu Mashatin kenan, to ka ji ma wanda ga cikin wanda muka manta ma ba mu fada ba a cikin waɗanda ya waka masu damara, amma ya ga maka nau'i da halayyar yar na aikin soje, kar ka zo kana budin budin ai da mu akai kaza wata kaza ne ba ni akai kaza, a'a Dr. Aliyu Mashata biya faran nan ba za a layince ma ba, domin Dr. Alhaji Mamman Shata irin su Adamu Dan Malaya Jos irin su Marigayi Musa Dan Koro da dai ragowar manyan mawakan mu na wancan lokacin, kowa ya bada irin gudunmuwa da yayi a harkar dan Najeriya ta zauna lafiya, misali yayi waka ai zama lafiya ƴan Najeriya dan haɗin kan ƙasa, yayi waka Najeriya an yi jaha jaha dan a zauna lafiya ba dinga babu akai mana, Dr. Aliman Sha ta dan dai kasa ta zauna lafiya yi irin wannan wakoki, in ka je bangaren noma yayi wakokin noma dai suna da yawa, to misali ga wakar Sajaman Ji Adaman Fancin baya gudu bare tsoro, to ai da wa san soje da tsoro ba ko gudu ko karaya, kamar yadda muka faɗa a baya kowane mutum kuma da irin kalmar da Dr. Aliman Sha ta yake gaya mar, misali ya ce waje na Sani Abacha mamman ka iya soja mamman ka iya mulki, so nake kafin wata biyu in ji an ce maka pin da marshal, yace ai Sani ka isa ai maka marshal, ya zo ya ce wa General Ibrahim Badamasi baban gidan retires ko ban wushi shi ma dakin mina la ƙara lafiya, ya ce da shi dan Najeriya ɗan Najeriya da baban gida tamkar zuma ce a ƙwariya ka hada da waina fara, ya sake cewa haba ire baban gida dan Najeriya da baban gida kamar siminti ne da yashi ka bishi kana zuba mai ruwa, ya ka gani, to nan kuma yazo cewa Sajaman Ji Adaman Fanshin baka gudu bare tsoro, idan kaga soja yana ta surutu inugu ayyukan ka kona ta onisha ko anacha kamar da malam Bahaushe yake faɗa ayyukan ka kamata in suka da mumun ka kewaye ta, a'a haba mala to ba sojan kware ba ne, watakila ma a aikin sojan shi mai rabon tuwo ne shi, ana duka ana ta sara shi kuma Adamun Fancin sai daga sai ƙara girma yake ka yau ga mutum kamar jaki, to Dr. Alhaji Mamman Sha kenan kamar da bi ga masu waro, Dr. Alhaji Mamman Sha ka ce ga waƙarsa wanda wannan tafi wannan, a'a sai dai dan adam ba ka raba shi da ra'ayi yace ni na fi son wannan, amma yadda zai dau salon waccan wakar ya sauke ta kuma Dr. Alhaji Mamman Sha ta ko da yaushe muna faɗa a cikin wannan shirin shine yana ɗaya daga cikin mawaka dan kan mu ce shi kadai, a'a
karamu bai kai nan ba amma dai yana daga cikin mawaka wanda yake hoto a cikin waka kullum muna bada misali hoto a cikin waka nan gashi ya fada super saje manja Adamu Fanshin idan ka je ka dau wannan wakar brigadier mamman remawa wanda yake cewa brigadier mamman remawa brigadier mamman dan kaura gashi tsirit kamar ka kife shi gashi tsirit kamar ka hade shi ce amma brigadier mamman rema baya hado daji dan kaura kai kyale shi sai daji ya tsami to kaji waka brigadier mamman rema ta Dr. Aljan Manshata kenan kai mai da muke gawo masu sauraro idan ka zo kan Daudu Sulemanu da yake dan sarauta ne yace ka gaji ka hawo doki kan Daudu Sulemanu ka gaji ka sanya dara to yanzu fa ka nade sojar ka tana ba a nadi daji domin idan ana nadi daji yanzu nan wallahi sai ka ji har sashi sabun diga da kayanka to Dr. Aliyu Musa take ne mai sauraro kar ka manta kana tare da shirin Alewar Dinya wanda ke zo mai ka daga gidan rediyon Nasara mita 98.5 amanar talaka tare da ni gogon na kusa rikte da gida a shana fage mun ji waka Dr. Aliyu Musa ta irin wacce yiwa saje manja Adamu Fanshin Adamu baka gudu bale tsore Fanshin mutanen Fanshin ko Fanshin kame Dr. Aljan Manshata yake faɗa mutanen Dr. Aljan Manshata ne akwai shi saje manja Adamu Fanshin din akwai magajin gari Bala Jato magajin garin dake cikin Fanshin mutumin Jerman Kano mutumin Alhaji Hassan Hadi Dr. Aljan Manshata yayi mai waƙe waƙe da dama kuma haka mai da muke gawa masu sauraro a kodai yaushe idan Dr. Aljan Manshata yayi maka waka to al'umma suna so su ganka domin bajintarka ko irin kokarin da kake ko kuma irin yadda kake mu'amala ko kyautatawa mutane idan ta ga maka kace aini ba ruwana da waɗannan a Dr. Aljan Manshata ya je wajen kwalam sarkin sallah kenan kwalam Dr. Aljan Manshata yana jiran bawan Allah shiru shiru ko ta da sallah sallah ta karewa shi sha ta dau waka kawai sarkin sallah kwalam kwana sallah kwalam malam kwalam sarkin sallah kenan inji Dr. Aljan Manshata akwai wanda sha ta kuma yi mishi waka a sai da gaskiya a sai ƙarya kai sai da gaskiya sai ƙarya wanda shi kuma littattafai yake daukowa na karatu ko na addini siyar kuma yaje shagalin sa gobe sai ka dauko kanshi ta fitalla Inji Dr. Aljan Manshata to Dr. Aljan Manshata kenan shi yasa a kodo shi makadan mu na gargajiya sukan fito da abubuwa da dama ko kalmomi ko fadakarwa ko zaburarwa diddidan a ciki ka fadaka ka wa'azantu to bari mu ji wata rakar ta Dr. Mamman Manshata mu ji kuma ba yake ce wani abu haka zaki na Ali Uballe Uban Mamuda mai tambaya da bulkin sama mu wakin dake yawo kamar rijalil gaibi in ka hana shata kudi ka hana mai kudi kudi in ka bashi kudi ka gina shi ani da kudi tamfa bi hamdihi amma na waka kamar da Sabitu ko Muhammad Tsangaya ya faɗa kenan to kaji kun ji masu sauraro yanayin kowa kan malam Bahaushe sai dai wanda kace kaji kuma inda Dr. Aliyu Manshata ya tafi inda zaka san idan kai wa dan adam abu fituwa yake ya faɗa dan a gyara to ga waka jihar Katsina aka tafi aka gurza aka murza Dr. Aliyu Manshata ya ce a je neman aure da shi sarana da ni aka je bai koma da ni aka je sai a zo wajen daura aure da ni aka yi sai wajen hidimin biki a ce a awai ban da shi a kida wai yanzu ba bid'a yace to shikenan bar ni kuma ka dauko amarya ai zan fita ba ina ta zuga to kaga abin da yake nunawa anan shine lokacin da aka yi gwagwarmaya Dr. Aliyu Manshata ta neman tabbatar da jihar Katsina kamar da muga masu sauraro ya bada gudunmawa dan tabbatar da zaman lafiya da dunkulalliyar tarayyar Najeriya gaba daya shi yasa sai yake nuna maka ai a cikin waka a can gaba zaka yana cewa su ubangida su sun ka ba da jiha ma'ana General Ibrahim Badamasi retires kuban wushishi madakin mina shine jihar Katsina shine sai ya ce to bari in koma in gama mai bindiga jikura mai idan hadama ma'ana kar a zo rabon mukamai a sama da fadi to amma shata ya ce idan ka dawo fa bangaren mazan yaki to akwai jihar Katsina ya ce akwai idi na mu mai damisa
sahabu gwagware suna Katsina yace nan akai dan wayarwa a cikin jihar Katsina sai ya faɗi wani Allah ya ji karrai kauren Rimi hakimin kauren Katsina hakimin Rimi Allah ya ji karrai Allah ya ji Inusa to su Katsinawa jihar Kano akwai jarman Kano su kuma Katsina a wannan lokacin kaura shine jayaki yasa ake cire shi kauren Rimi kauren Katsina hakimin Rimi Rimi local government ga tun ɗan ka miƙe ka wuce gidan mutum daya caranci kanki da wasu ɗan kauyuka sai ka ji ka tarar da lambar Rimi to shikine sai ka dauka sai ka gabas to ita Rimi local government tana lungu sai sha ta ce maka a dawo kan basirori yace Haji Shata ma yana jihar Katsina to lokacin da aka yi wannan tatabar zar yace har mun miƙe kamar abuga da masu san mukami ni zan riƙe can yace amma sai Umar yaro sai ya hana sasau na korahu sa'in Katsina Allah ya ƙara lafiya hakimi kwade tal wanda sa Usman na gogoye na da hannunsa wanda ya rage a cikin masarautar jihar Katsina kenan to su suka shiga suka ce ba za a yi wannan hayaniya ba to kaga dukkan alayyuma sha ta kenan misal rukar kamar ta kana tare da shirin alewar dinya wanda ke zo maka daga gidan radio Nasara mita 98.5 tare da Nisa Dikta gidan Ashana Fage inda muke jin waƙoƙi daya bayan ɗaya Dr. Aljin Manshata muke fashin baki daidai gurgurdan sanin mu daidai fahimtar mu mun ji waƙar jihar Katsina mun ji waƙar sajan mun ji Adamu Fashin mun ji waƙar dan sanda ASP bangaren tsaro mun ji waƙoƙi mutum biyu kuma bangaren zaman lafiya na jiha idan an yi jiha ga yadda za a raba mukami ga yadda za a zauna lafiya to bari mu ji wata waƙa ce kuma yanzu haka yake Dr. Alhaji Manshata to ai tunkuma sun daukar da yake wa kashi a daka a dan a tankada rairai a sannan moriya ai sai kalwaji goma sai wake America sun da da ci gaba Dr. Alhaji Manshata amma Allah ya taimake mu da kaje ka gane wa idan ka Dr. Alhaji Manshata an tambaye shi meye bambancin ingila uwa da ta bamu mama maka sha da America yace ai nisan tazara tsakanin ingila da America yace ba za ka kwatanta ba ma yace ai shi idan yana ingila ma shi yake kamar yana Kaduna bangaren can wajen gidan gwamnati saboda yanayin gine-ginen irin da na London a wannan lokacin yace amma America tun a lokacin shi ta yake magana World Trade Center wannan dogon gina yace akwai gina in za ka lafi ka rike hulaka a wannan lokacin to kaji fa Dr. Aliyu Manshata yake gawa masu sauraro cewar nutsuwa na can America in kawo kan titi yace ba kaji ba ihu baya wani kira ba magana kai tahon ka damu na gaban ka ka daki kofa kai mu je gaba a'a kowa na bin doka bisa doka da oda ɗaya bayan ɗaya Dr. Aliyu Manshata a lokacin yake magana gidan mai yace in ka je gidan mai babu layi kai zaka sako ka matsa ka biya amma domin jin tsoron Ubangiji idan ka tafi gwamnati ta iya kama ka su kuma saboda bin doka da oda sai ka sa kuɗi ka biya Dr. Aliyu Manshata sai ke nuna maka can a gaba a cikin waƙar ka inda yake magana katin da zaka sa ka ciri kuɗi ATM cart ne yanzu kenan tun a wannan lokacin yake magana kuma wani abun al'ajabi ko abun sha'awa da turawa suka da shi inda aka sauke su Dr. Aliyu Modubbo ya zo ya taro shi sa a waka yake cewa tare da ni da Aliyu Modubbo Dr. Aliyu Modubbo kuma jihar Gombe tsohon ministan tarayya tsohon ministan Abuja a tarayyar Najeriya mutumin Dr. Aliyu Modubbo shata shi sa shata yake cewa tare da ni da Aliyu Modubbo masaukin da aka sauke su an yi karfe shi da daidai karfe shirin daidai za su to amma suka zo shirya ko da minti biyar ne ko da ɗan tsakanin minti biyar da minti goma kamar da Iliya da muka tattauna da shi a cikin wani shiri wanda da shi aka tafiyar yake shaida wa masu waro a wannan lokacin sai ake cewa aka danna kararra ko na'ura suka aka fito eh mu ne ku ne sanda za mu sanda ku amma shirin daidai aka sai ku koma gobe ku dawo to gaya mu idan nahiyar mu ta Afirka ce aka ce ga wani ya zo ga wani ya zo ai ina tsammani daga nan har karfe 9 dare he 9 dare ma zai ji a kore na kora a tashi na tasa sannan shi ya shiga to kaji waka da shata yi zuwan shi America
ya ce na sheke ta America kuma duk wanda ya kallo wasan yayi wakurgije dama a cikin wannan hall din da yayi na America yayi wakar mai gayya mai aiki Muhammad Bashir dan kogon Haru da Haruna jikan mallaki garba marigami martaba sarkin daular Alhaji Dr. Muhammad Bashir Allah jigansa ya kyauta kwanciya yayi wakar marigayi Iro sarkin malamai irin jikan kaka mai dan tsuntsu Allah jigansa ya gafarta masa sannan yayi wakar Umar dan dan Duna mugun madambaci mai kare hakuri a dai can a America sannan yayi wakar bakan damiya a America yayi wakar shata da ji Kennedy Center wani fili ne da America suke taro aka ce nuna cewa shi da shi ne shatan dai wancan ko dama ya tsara su ko wani abu misali ko yayi kanshi din ana shine sai wannan filin da suke taro shata zai je Kennedy Center suka ta shewa suka ta lika kudi dala a cikin daloli da masu da su sai wani bature shi mai kula da taron gaba ɗaya sai ya zo ya karbi microphone sai yake cewa Dr. Aliman Shata hallo hallo me ganga ya gode shata na miƙi wa kai sai dau bakan damiya to suka dinga rawa suka dinga tabbata cewa an kawo gurzan mawaki daga nahiyar Afirka misaro kana tare da shin alewar din ya wanda ke zo maka daga gidan rediyon Nasara mita 98.5 tare da ni sarki tele gidan Ashana Fage inda muke jin waƙoƙin Dr. Aljimu Manshata gayya a dafa miki wake shata kuɗi mijin mai daki mun ji waka shata bakon America wacce zuwa su America kuma yayi wa Dr. Aljimu dubban ma waka daga baya iris German Kano irin su Alhaji Hassan Hadi kamar da muka faɗa irin su Margayi Galadiman Kano irin su Margayi Dr. Alhaji Ado Bayero da dai sauran manyan mutane da shata ya waka to bari mu ji wata wakar kafin mu dawo makaranta mu sauraro lambobin da su shigo su lalube mu don ba da irin tasu gudunmuwar Allah ya ji kan jiro to amin summa amin Dr. Alhaji Mamman Shata Allah ya ji kan iyayenmu da kai baki daya da kafatan musulmi waka Dr. Aljimu Manshata kayan ta Ciroman Gombe Umaru dan sarkin Gombe a wancan lokacin Dr. Aljimu Manshata inda zaka san cewa makada da mawakanmu na gargajiya sun san me musu sun san abokin mu'amala sun san wanda ake tare ne da kullu ka ji wakar da yau marigayi Ciroman Gombe Umar ya ci Allah ya ji kan Ciroman Gombe da ni da gombe sai wata rana domin ba ci Roman Gombe sai dai in ma san sha'awa ta in je in gaisa to amma zan ji sai in wuce a cikin gaggawa domin me kai ne to a shi baya na ci Roman Gombe Dr. Aliman Shata ce sun hadu ra a Zazzau ranar ba wa sarkin Zazzau sanda wanda sarkin Zazzau din marigayi Ali Dr. Shehu Idris dan sarki Idrisu jikan sarki Abdulkarim jikan Kwasau jikan Sambo jikan Alu jikan sarki Kwasau Dr. Alhaji Idris Allah jikan sai gafarta masa to sun hada sun yi ban kwana sai kazo Dr. Aliman Manshata sai nazo to ba wannan waka kade mabba akwai wanda yake cewa rana ce Roman Gombe Umaru to amma akasari ita wannan waka ita aka fi sani shi yasa mutane sukan dauka cewar ita kadai Dr. Aljimu Manshata yamar kamar yadda mutane make cewa yayi shata yamar waka bai mu waka ba a'a yayi mu waka ita wannan ita aka fi sani ta ta'aziyya kuma ta daga cikin wanda ta ja hankulan din ragowar makada da mawaka waɗanda sukan yi wa abokan gudanar mu'amalar su waka idan sun rasu kamar da bayan shi ma rasu Dr. Aliman Manshata irin su Musa dan bai su Shehu Ajiro da sun mishi waka ta ta'ziya da ragowa wasu mawaka kuma yayi wakar Allah jikan Bahago Amadu tsohon sarkin Mina wanda yake cewa ranar tafiyar shi lahira Allah ka sada shi da annabi ba shamaki ba wani wanda ya kare mishi yadda Allah ka sa ya zanna kware a cikin duniya Allah ka sa ya zanna kware a cikin lahira to da daren mu yi dadi Bahago Amadu Dr. Aliman Manshata kenan amma anan shata ya wata magana yace mutu giji kenan ka da goni tace ai ragon ma ban bashi ba kin mun gaggawa kin dauke Ciroman Gombe
kin ban mai kida ne shata sai Dr. Alhaji Shata dinga nuna maka cewar komai ana aje shi a mahallinsa sai ce kai da ka tafi baka sauri ba mu da muke anan ba mu dade ba sai nazo ciro man gombe turgashi Allah mai kowa mai komai ba ciro man gomban ba Dr. Alhaji Shata ba sarkin gomban na wancan lokacin ba Alhaji Dr. Shehu Idris wanda ake waƙar haduwar shatan ta ƙarshe da ciro man gomba to Allah ji kansa ya gafarta musu baki da mu sauraro za ku shigowa cikin wannan shiri ta lambobin da muka saba ba ku 0200 221 985 ko kuma 0200 824 985 muna cikin shirin Alewar Dinga tare da Dr. Alhaji Muhammad Shata su ne lambobin da za ku kira kulalibin mu domin ba da taku gudunmuwa to da wa muke tare assalamu alaikum to da wa muke tare Bashir Magaji daga ina daga Sanda da mun kuma Bunkure to Bashir Magaji daga Bunkure mana karbawa mana maka fata da kai da mu ma kare gaskiya mun muna karuwa da wannan fili musamman ma tarihi na da Alhaji Muhammad Shata da fata Allah ya kansa amin summa amin kuma akwai wani waka da ya ta shata ba kuma hannun ka dinnan gaskiya a wannan waka ta ji hankali da kai da gaskiya na'am sannan ta nuna mana cewa shata babban mutum ne kuma Allah ya masa wata baiwa wata ba ko wannan mutum ne yake da ina nan bayan ka wannan gaskiya ne da fata Allah ya tsare kwanciya amin sun ma amin muna godiya to Bashir Magaji da karamar hukumar Bunkure muna godiya kwarai da gaske Allah ya sa mu tashi lafiya Allah ubangiji ya sa mu gari lafiya muna godiya assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum tura lambobin namu su ne kamar haka 0280 200 221 985 0200 221 985 su ne lambobin da za a kira a lalube mu a cikin shirin to bari mu koma mu ji wata waƙar kafin layukan namu su daidaita assalamu alaikum to da muke tare kuna tare da Maryam da ka kura matan wamban shayi haka yake ni waka da ta fi burge ni a waka shata wakan nan da iyata a bakin tsohuwanta da aka ce min an yi waka wace zaga ka bajau to na'am a kullum ina ji wakan nan tana sa ni nishaɗi sannan ina mai addu'a ubangiji Allah ya ji kansa amin summa amin ko kuma Allah ya ɗaukaka gidan wannan rediyo amin summa amin Hajiya Maryam a tashi lafiya to Hajiya Maryam matan wamban shayi daga karamar hukumar Kura muna godiya kwarai da gaske haka assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam gidan Aisha nan ne muka fata alheri to da wa muke tare sunana Aisha Rubado a to Aisha Rubado Aisha Rubado muna godiya kwarai da gaske kwana biyu an sala lafiya alhamdulillah ya gari ya gida to Allah ya kara hazaka amin summa amin na abin nan na ji daɗin waɗannan waƙoƙi da ka sa na'am kuma ji kan mamman shata ji kan dukkan walidanmu amin summa amin amin to ai kin ga na ga sakon ki dama ya shigo inda yake fata alkari ga daukacin masu sauraron wannan shiri da kuma irin su Alhaji Hassan Hadi ke musu fatan alkari da irin gudunmuwar da suke bayarwa to muna godiya kwarai da gaske Hajiya Aisha Rubado da ke ga kotro to amin to amin summa amin nagode kwarai da gaske Hajiya Aisha Rubado to Abdulgaffar yana jinki yana miki fata alkari da fatan za mu yi gari lafiya Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To bari mu ji wata waka ta Dr. Alan Manshata kafin mu dawo mu saka daga wannan layin. Hasan Peter san yawo san eba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai daga murya da muke tare. Barka da dare. Barka kare wa muke tare. Da muke tare ba mu ji sunan ba fa. Hala? To wannan ta tafi tuna ga sako na Saldaunan Churoman Daura inda yace yana wani fata a kai da farin zamu tashi lafiya. To na ga sako kuma nan mai unguwa Alhaji Hassan wakilin Galadiman Fagi. Inda yace yana mika sakon fatan alkari ga daukacin mutanen karamar hukumar Fagi da ma'aikatan nasara radio baki daya kwata. Yace a ga hukuma Alhaji Hassan Hadi kwana biyu. A'a, cewa Salam Sadiq ina tambaya Alhaji Hassan Hadi yana gari ko ko yayi tafiya ne? Kwana biyu ban ji motsin sa ba to mai unguwa Alhaji Hassan ha Alhaji Hassan ha mai unguwa Alhaji Hassan wakilin Galadiman Fagi. Ban sani ba Alhaji Hassan Hadi ko yana gari da fatan dai ya ji wannan gaisuwa taka. Wa alaikum salam. A Kano na biyo kana tare da Bebi Maryam Azuka ce ba kai? Bebi Maryam? Bebi Maryam. Bebi Maryam daga ina? Dakin Kudu. Dakin Kudu? To ga ki a cikin shirin Alewar Dinya. Sani muna jin daɗin sassan cewa da kai kike zai mu ba na da wani amma dai muna jin daɗin waƙoƙin da kake sawa. To alhamdulillah to muna godiya. Ina ma fata alkhairi. Ina godiya Baby Maryam daga Dawakin Kudu muna godiya kwarai da gaske da fatan zamu wayi gari lafiya. Allah ubangiji ya tashe mu lafiya. Assalamu alaikum. To salam Sadiq Tela gidan Ashana Fagi ina maka fatan alkhairi. Haka yake Dr. Alhaji Manshata, Allah ubangiji ya ji kan shugabannin mu na da waɗanda suke musulmi, waɗanda suka ba da gudunmuwa a cikin tabbatar da tarihin Najeriya. Ba ƴan fasafa mu sha ruwan ƙwaya ba, waɗanda suka shigo ba su da kotaro amma sun azurta kansu zama bloniers. Me sauraro ko da ji ko duba agogo lokacin da aka ɗiba wa filin ya kawo jiki ba dan mun so ba sai da yanayi na lokaci. Annan muka kawo ƙarshen wannan shiri da Alewar Dinya a madadin hukumar gidan Nasara da take ba da dama muke kawo muku wannan shiri a duk mako a wannan sa'a. Shugabannin gidan kwata-kwata musamman shugaban gidan Inuwa Jika da kuma shugaban sashen shirye-shirye Maryam Muhammad Inuwa sai kuma wanda ya sada da ku Abdul Gaffar dan uwa abokin aiki kenan dan sumulmulin saurayi sunana Sadiq Tela gidan Ashana Fagge nake mana addu'ar Allah ubangiji ya ba mu lafiya mu tura maku mai zuwa.